Abdul shi da angon amarya yan Kaduna. Amarya Khadija ce, Abdul shi ne angon amarya yan Kaduna. Amarya Khadija ce, Abdul shi ne angon amarya yan Kaduna. Abdul shi da angon amarya yan Kaduna. Amarya Khadija ce, Abdul shi ne angon amarya yan Kaduna. Abdul shi da angon amarya yan Kaduna. Khadija ki zo ki tashin amarya. Yan Kaduna. Abdul kai ne angon amarya. Yan Kaduna. Allah ne bakan amarya. Yan Kaduna. Rike ta amana angon amarya. Yan Kaduna. Kar da ka ci amanar amarya yar Kaduna. Amarya Khadija ce, Abdul shi ne angon amarya yan Kaduna. Amarya Khadija, Amarya Khadija, Amarya Khadija, Amarya Khadija, Amarya Khadija, Amarya Khadija. Abdul kai ne ango, Abdul waje bayawo, Abdul waje bayawo, Abdul waje bayawo, Abdul waje bayawo. Ina kawayan amarya, Yan Kaduna. ina kawayan amarya. Yan Kaduna. Ku girgiza ku taka rawa, Yawwa. ku girgiza ku taka rawa, ku girgiza ku taka rawa. Yan Kaduna. Ina kawayan amarya, Yan Kaduna. ina kawayan amarya. Yawwa. Bikin nan naku ne yau muka zo, Yan Kaduna. bikin nan naku ne yau muka zo. Yan Kaduna. Amarya ita da angon ta gwarzo, Yan Kaduna. kawaye na amarya ko sun zo, Yan Kaduna. kawaye na amarya ko sun zo, Yan Kaduna. kawaye na amarya ko sun zo. Yan Kaduna. Ina kawayan amarya, Yan Kaduna. Aisha gun amarya kawace, Yan Kaduna. Aisha gun amarya kawace. Yan Kaduna. Khadija ita da anwa nan, Yan Kaduna. kawaye ne dukannin su sun zo, Yan Kaduna. kawaye ne dukannin su sun zo. Yan Kaduna. Ina kawayan amarya, Yan Kaduna. Aisha da Salamatu nan, Yan Kaduna. Aisha da Salamatu sun zo. Yan Kaduna. Fatika ta koyau nan, Yan Kaduna. Fatika ta koyau nan, Yan Kaduna. Ladidi aikawa ce ta nan, Yan Kaduna. Ladidi aikawa ce ta nan, Yan Kaduna. Ladidi aikawa ce ta nan. Yan Kaduna. Abokan ango ga sunan, ina kuke ga sunan, kuna ina bangan ku ba, kuna ina bangan ku ba, wai ina kuke ga sunan bangan ku ba. Usman ya zo gashi nan, abokin ango gashi nan, wai ina kake gashi nan bangan ka ba, gashi nan. Ina Big Daddy gashi nan, wai ina B-Boy gashi nan, ina Daddy gashi nan, wai ina kake gashi nan. Sule Jaciji gashi nan, Alhassan gashi nan, Wejimiya gashi nan, Kaduna Tiji gasu nan, wai ina suke gasu nan, ina kuke bangan ku ba, gasu nan. Kuna ina bangan ku ba, gasu nan. Aiji dabe gashi nan, Babsi dabe gashi nan, Babsi dabe gashi nan, Minista dabe gashi nan, Minista dabe gashi nan. Haba gashi nan, Yakubu dabe gashi nan, ina Aliyu yake gashi nan, Aliyu Kaduna gashi nan, Kaduna Tiji gasu nan, Adamu Ofisa gashi nan, wai ina kuke gasu nan. Kuna ina bangan ku ba, gasu nan. B-Boy dabe gashi nan, B-Boy dabe gashi nan, Cash Money dabe gashi nan, ina Muhammadu gashi nan, ina Muhammadu gashi nan, ina Muhammadu gashi nan, wai ina kake gashi nan, ina kuke bangan ku ba, gasu nan.
Damun dabi, gashi nan, damun dabi, gashi nan. Turi igitiyo, Lagos boy isiyo, gasu nan. Toto dabi, gasu nan. G-boy dabi, gashi nan. Adaman miyo, Lagos boy isiyo, gasu nan. Toto dabi, gashi nan. Noye gija tubi, noye gija tubi. Ya sonna tu dabi, to ya sebe dabi. Amina ogan miyo, to ya tenin dabi. Ngode chiji rayo, ajine ya kwayawo, ajine ya kwayawo. Yana ko babo wodon, no egi wuyo. Yana ko babo wodon, ngode ti ya tubi. Ati yarankia, yawe babo wodon, yawe babo wodon. Kabo ide zando ide yandete, kabo ide zando ide ngajiya, kabo ide zando ide yandete, kabo ide zando ide ngajiya, kabo ide zando ide yandete, kabo ide zando ide ngajiya, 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 kabo ide zando ide ngajiya. 08127008449 a huta lafiya.